ومن الذي يشفي الحب وهو فيه بالكون والأرواح ويمجد الله الله ومن ذا الذي يشفي من الحب وهو فيه بالكون والأرواح أجود مجزر الله ومن ذا الذي يشفي من الحب وهو فيه شفيع الورى ترا لدى كل مهدر الله ومن ذا الذي يشفي من الحب وهو فيه حبيب إله العالمين المبجل الله له خطة لولاك سلطوت واشفاعا تشفع وحري ذاك أرفع منزلي على الله وهذا لواء الحمد والفارس سيدا للآباء والأبناء أفضل موئلي الله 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 ومن ذا الذي يشفي من الحب وهو فيه بالكون والأرواح أجود مجزري ومن ذا الذي يشفي وكسامو أجكين halittan Allah yashfi yace da daman warkar da min alhubbi duk wata cuta da za ta zo saboda soyayya wa fi abil kauni alhali irin wannan cutar yana wato irin wannan magani yana nan abil kauni a cikin ainihin uban halitta gabaci da shine annabi Muhammad wal arwahi da kuma ainihin uban arwa shine annabi Muhammadu kai in baka sanja ajiwadu majina bi ma'ana huwa ajiwadu mujizili shine ajiwadu wanda yafi kowa ba da baiwa mujizili baiwarsa kuma ya zanto gwaggwaza wa man zallazi mun kare kulinya nirba puni ndubana annatalan banda mapuni yashfi min alhubbi ko to tibra zancan min alhubbi yurlim doro yibanen sala yurlim doro yibaga amin asim sun suna abar na yiwu ki shi nufin yaga amma yiwu ko kuwa su a suyin damme yurlim doron baga amin a fasu suna abar na yiwu an yiwu kabar bin sha'awar san ko sata a suyin don me amma dimbonin ma za don to fili an yancan su san na yurlim kacan ko bi fila wani ya anan muhammad wani tam kam halli kam ka yi can ta fago an bar bin sha'awar ya duk ko na mun san ka kulen can ko tiba ne yorlan dal shal da ma din da ya fara anan muhammad bi ma'ana son kane shemu ne shemu muhammadu wa huwa alhali am kulmi kadama lala tabwa fi abil kauni bi bala banna mazaha balan kwasanna dena banna mazaha ba biyar landlord ma amin la lebra duma be gilmania ma be landlord to nyeten bar duma grammatical be non kunyere
language strategy kunya ka bazan sona na zan ban bai sha ban borma, that's all. Wal arwahi mun lanya ainihin ya fila kwalan kwalana ajwadu kai anya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguna tinlan kunyo mujizilin ko yen tipin mun mitila za maballe wa bin yimsir biya biya tira ko ya so ne kana muto ko mal de bno ko ndan la zikir kapto no pa amma mayita nan ko tuma 5 6 zallazi yashfi min al-hubbi wa huwa fi شفيع الورى ترا لدى كل معتد ومن ذا الذي يشفي وكسامو a cikin halittan Allah mai warkarwa daga ainihin hubb cutan nan da ainihin soyayya in ba annabi Muhammadu ba babu wa fi shafi'il wara alhali sinadarin yin wannan ainihin magani wannan sinadarin na yin wannan magani yana nan a cikin shafi'il wara mai ceton wata halitta ga baki daya turran baki daya lada kulli mu'dirin a yayin dukkan ainihin wani abu wanda yake mai hasari duk wani lamari mai wuyan gaske in an tarar da annabi Muhammad za a samu fako wa man zallaji yasfi mun kare kunya ko tabra mbana wana natta banna mapuni min alhubbi zancan yoban ditanan ka yorlam doro kardaga mulen to kultubani ayon ne bin shakan katcan ko mala bukata ma su yin yasan ba ka ta wai yan jurmin shantin wuro amma ka can funa zo ko bu gargati da ko le balai ma dik na la na ba man ko ita ka ku min la wa huwa fi ka ku min kaman tilashar dan tabre yulma fi debela shafi ilwara anabso mun yan su diege mbo chel pansanti bin na mazala wasan ka tilama yurlam tila turran bizaha yurlam tilama da belo sane miya wayan suna chel pansanti al umma zaha tamshal sokam zaha ne bi kulli mu'dilin mi sim shel dem papa ومن ذا الذي يشفي من الحب وهو في حبيبي إله العالمين المبجل ومن ذا الذي يشفي وكسامو ميك وركروا من الحب daga ainihin cuta ta ainihin soyayya idan soyayya zai zama maka ainihin wata cuta wane ne kasancewa zai iya warkar da shi in ba annabi Muhammadu alhali kana sane da cewa sinadarin warakan nan ina nan a cikin habibi ilahil alamin masoyin abin bautawar tahlikai gabaki da al-mubajjali wanda ya zanto distinguish ne mai darajar gaske wa man zallazi yasfi mun kare ku mi kaman yullum dole tika na ta baga wani ramun tabarlai di fala annabi Muhammad kakul min kadama wa huwa sila shardan tabar yurran doro fi dibjala habibi ilahil alamin na wannan tarson wannan bannan da za ha simsan wani yau na annabi Muhammad abubuwan almubajjali wani da distinguished guest wani ya ba wato sanso mun mal darzagar so kam له خطة لولاك سرت ويشفع تشفى وأمري ذاك أرفع منزلي مرة أخرى له خطة لولاك سرت ويشفع تشفى وأمري ذاك أرفع منزلي له خطة لولاك سلطت واشفعا تشفع وأمري ذاك أرفع منزلي محمد رسول ko man shilon wa man biyan garga lahu huttata annabi sallallahu alaihi wasallam wa man lamma kamid bai sho da kai kapten nan hisabi makamid bai inna nyale ikanta paga anab adam no sutiti wena oy kutoge ndadi bon walle kana anab nuhu oy nasu adwa kom ladiya nda nirba
annabi yunus wai o da bonnan ndoji kana da shi nan ka zan da falma kana annabi musa wai o nin ba trafe pa amma man da zama nan tufa ne karda diba na ce kafshira na kabra falo la ka ku da ngara da pa annabi isa wai zuwa da man ni na milema ndan mal ya kace da ka bona na wuni kai ne na wun biya man shi man na kushi shema anan muhammadu she kaman bwa mun bwa ma kabe ne wo be wo hasken kushi wa wo to she ka tan da bwa ko di gatore dan kama da hayane ka ta chante pa ana isa no so teti kaso anan bambalo ko talaga ne rana wan sani me babu bona nafso ya to ayo kan yalma yana ka tayan lankana ka al'umma alzannama rauhanima mala'ikanima so kam qabla amad dwali malaka kimita da wai abinda nama ana adam ka tara di shahra shalla qala fiha man yufsidu fiha ka bana ban ka tana kudila ta dinin va yalan a ta baccan ne ka ga da ba ana mama ko kuldo ya inde ko zo kar kunya check ka hasko kurkuna ko bakati yo ko yelma na zo man nyel ana laha dan ko yata ne shafa'ati yawmal qiyamati haq faman lam yu'min biha lam yakun ahlaha mun kam za hayal ne kama mbiyan su njego cho madal kabbanan imani don ban yiro ko ban kama shelpan dabsel dalma suje dabsel dalma manan tusule man wayan yalna woni me yalwayen chemtama wanzan tama nontiyan nan kuto nan le so bien su diwo pie tongra lam yakun ahlaha ngonte karapuni wata karapuni amin mer bolle pam kaka nasara ma tim yala penatillan anti le asamanjan ako yur sura fur jangla kaba chaka nab yunam ja sone to dan dawo mala daraja da bai darza fes lahu hutata laulaka uku ya kan wannan naja laulaka ma hakamtu alayhi dire pala azo na azo nabe ce inda da be gargawa inda ko ci ban ka na kushe ciwo da dabsalin bala akwai yani baka kuzan yuma miqdaruhu 50,000 sana din da yin konko din da ma da mallaka man ta duniya wa yum keno katna ko shidan la yum peno kama malaika shaban be bonne ka bu kuje bi zan babban jirgo ta bana anya kama na kushi an tukulba kan boku an ta kup wannan me box ma ba kan bo ben ben tana te na porbon ka chafana nyetu nyon za kabna ina ai na zo bi ku jerka na yir ku ne hisab ma ba ka so kan di kyo sai da to wata ba chakab nan tshama bokan laba ban bi yerti shali ya huma tabbai awliyaullah akatabu nujaba'u bantiyan langba mitan kanata pa annabnama kabna ina oi zo da salma wai ndana annata wa halara man tan tulpan so kam ka arme da mutu yino kammal tan tuntun shal so kam ka arme dabsal da bala wa yatimmi ka so mal daraza na to yalba wa man zo da san muhammad wannan ko parna ka ndana wa yel laulaka dir parani no fo na ko le zona man ko garba sal tuta شفيع الوراء والكل بالخوف يرعد صلى الله عليه وسلم إلى الله يسعى في جميع ويغفر
أتعرفه ذاك النبي محمد خطيب لرسل الله في الحصر سيد تجو به الدنيا وأخرى وبرزه تقرب إلينا قد أتاك نداؤنا وسلتوت ما تردى فذاك رداؤنا أكو السمعني لنا تدلل علينا فالكرام كرامنا نعم هرجناك نعم أغضبناك هذا أتاؤنا بغير حساب أنت لغب بغير شعور شوف ماتا كل جوابنا محمد رسول الله ترتما كان صلى الله عليه وسلم كنا يكسي نعم تكتبني وسوي وكانوا تنسجر كنا يدلنا نسجر يسمع زوم سجدنا سل توتا وشفعا سما بابا شك كذا تنتا وشفعا سما تل بانزانتي وان بنا زان كان ابو زيمو بانك بون اصحاب اليمين ان يكان ابن نمو بيون زان تزان كان يچمي وچنتيا katege na wuni katege na wuni ya twale kaman na min no alkawar kaman ciyo madale wada al umma funu wa koyan tola nu kurgo buta wona ko fondna ko kuchedna wona kun nan wo vancha tatana tan punke alu shafa'an ma funu bala mati pula tana bela ngama dozo an ka tishin choma de na mala jipa wa la jo Muhammad Rasulullah kai tamabi annabi nyasa zame na won kammalo dama annabi Muhammad albarka shelpon ni de kuma na dama zame na won annabi Muhammad albarka shelpon gol won da albarka ya chele pantaba annabi nyasa pam de butuna titirla la ko nagi kana onna yiro to anya ben shadan biyan anna je shama dan na bonus na ko ba soti annan ba sha dan manda ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda zo da sunan so kan da yarma yace yu'tika rabbuka your Lord will be giving you all the time and whatever you ask for you shall be given ben tale bisha kamza ka iswe na yan tarmi until yel I'm satisfied. She ati yel nikaman disa. Oi. Nabel minu wa madihim. Madi ta antarme. Kan abdi o la lambala ndal umma bone yimena. Kabdi yirna. Zala arana la wa nda dollam baccan karashuni ma. Kema. Zala ndana namen dimba. Kema. Zala wula wa namen salati ta. Kema. zala wula inna min da komati ni kema inna min alheri tuma kema inna min sadaqati jariya kema inna min kaza kema inna min kema kamaraika sobiyan ka bona maliko munin ye bonza ha komanda major general maliko ko je ko ne sohra we na zo ma duk ce ko fa bandira wa za san tarkan banya tortama jamila Muhammad Rasulullah tortama wannan nage kashi bandira ban dina ta gasila ni sallan hakim fabzo banguna da ko to tabgala araji ala fale kabzan to dun na to na zanan kabi hidan ma ya kununa fi butuna illa na nyen da ngarzo nyen da ngam pazala nyen da tol zala men zala hakkin na pampa shabzo ma anya kabil la'am basalna din da ma dabsalan bala tushaffa wa dindal wato tushaffa nitta dahma kanin ceto zaka wa an yalla lama kam shani ku yarawa huttata ma arfa'u manzil darajan bilan paliha tampaya muhammad rasulullah jama'a somati
radio nofta na on somale radio za na on somale za tv na on somba yab yal sallana na on somo honorable abako na on somo to dar kemma wa bi america dum na naftamna wa mal wa bukata le barka to dal fakema show man pari zo ka banu timamati ya panwa to ban ma fi dawo na on chakar paba show man pari na on ders mo nyavere dum na am pamo ala fi ana sallallahu alaihi wasallam dal barka za wato radio nofta ndabana songmale ali mama na anzo namba ali mama na anzo namba yab bamvum lana yab zabana yab yab bamvum lana de miang lana wato yona guchena nta pai ayin wato yab tishirna yab tishina yawa nta patana na mazaha katlan taban hal tapana in yab ainihin wato ndan yana wa parba mana chantu to shepro kabdan mana natana wa mal malizat katiti sudu lan yang man pargo za na onzan sudu boku bebe bala ina na on natana wa kum bala ima zan son ana sallallahu alaihi wasallam dahle baraka na'am ku yama no ya bamban lana wa tamlana alheri narzan ka zanti ti shehu na on tamlana wa mal bukata lan lan yel wa tamlan basane narzan ka zantuma ndabana na tamlana wa mal bukata to ko nyata pi na'am na on tala wata tinasara na on tinasara ta dar kama chairman monen jiara rajanas na ampa manafi lan lan ya to pamman shi to shewun shi pampan ko na mo sama yana shewa baba pampan ko mamman jiya tan ya shelambara na ampa makani na on gulo titi da bana gulo titi tan ma ne zoksun na zan zanto tan ma ne zoksun da alheri na zanto da shar na gulo ka cancane ma be ta soriya na gulo ka ce damle barba kam na gulo ka cancane damle barba kam na gulo ka cancane ban bon na gutu sore na gulo basore ban gon na datu le na zan wato na zuwa zan ce binin bihne ka kula nyara bi bon na bitete poison katiti ndo na kulce ka ko ainihin wato goodbye valle na nan lara ndo na ta sura tanan bambe ainihin wato tomono na na tamna tamtana sara na cimbar gon ndo na tamna badal tapam tamal ban gulte tamal ban cana kayarte bazana somiya na on tibe lakara na yanti lakara wabti la shan adan to kal nage wo kutibe lakara na on tibe lakara na on be cen dane won wo dara larma wani sule wata mai ki dana bi kan buhe ban ma na zan lalar zan taba bi chune ma na yin lana da bi bebe dama na ngu baka ce hasara balba kam pa ba bebe dane na ngu baka ce wato hasara balba kam tama pa ba bannan to hidima kan ka ko har ko hamma ba za ba beni shab ba bala shopping na jiya shabbe dama ne shabbe tan duyani ba zaha ndaba na andar madashire na andar madashire na on yelga binyamma kana albarka na binyamma ne ba biya gone babbi na on gulba na on ta on albarka na